wannan maganar da wannan mutumin yayi za a ce wannan sabo ba zancen sabo bane ba fa kafirci ne da iskanci da rashin mutunci don cewa ya Muhammadu ko shi ya taho daga Madina ya zo nan in bai bi Shehu Ibrahim ba wajen manzo Allah ya ce Muhammadu wajen Shehu Ibrahim ya ce bai Shehu Ibrahim wai sai ya bi Shehu Ibrahim a nan ya tube manzancin manzon Allah ya bashi manzon Allah ba manzon abarta ba da ke sai Shehu Ibrahim in bai bi shi wai za su take wuyan shi kuma duk dan failan da ke wannan ranan ya ji wannan abin a Kano ya je kuma yana jinjina mai hoton shehu ko faila wallahi ya rabu da imaninsa jumlatan wa tafsila kana zuwa gida za ka kalli hoton saboda wannan za a take wuyan manzon Allah ka kekkece ka jefar sai me ba abin da zai faru ka kekkece ka saboda wannan za a wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ni ba shi manzon Allah kadai zan bi kai daidai kenan in ba haka ban ka ji ka kalli hoton kuma da wani abin nan ka rabu da imaninka don manzon Allah cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina duk shehunan dalika suna cikin wan nasi ajma'ina babu wani shehu da zaka hada soyayya shi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma soyayyar manzon Allah ba duk wani shehu duniyar nan hakkin shi akan ka kasa yake da hakkin uwarka ko ubanka akan ka ko da yar kauye ce jahila ba abinda ta sani hakkinta a kanka ya fi hakkin kowane shehu a kanka ka sai mata abinci ta ci ya fi ka ɗabi kuɗi ka kai ma shehunka ubanka komin talaucin shi da jahilcin shi darajarsa a kanka hakkinsa a kanka ya fi hakkin duk malaminka ko shehunka a kanka ka kwana da sanin wannan yaudarar mutane ake yi an fahimci wayannan maganganu to yanzu abin da ya saura shine ba magana ce ta tashin hankali ba ko menene a'a duk inda ahlus sunna yake a rinka yada aqida saboda aqidar ta yi nisa mutane sun riga sun je suna fifita mutane kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai a'a ba nasu bane to ina ya koya wannan abin muna da nassoshi na maganar shehu qad khassani bil ilmi wat tasrif in qultu kun yakun bila taswif lakinnani takhaztuhu wakilan ta'adduban fakhtarani khalilan shi ya fada ma kansa kuma shi ya fada ma shehu tijjani cikin ما بعد رسل وصاحب مثل برقات الشيخ التجاني مختوم الولايات كرشي سيدي من بعد ذا مشرب للشيخ منكتم عن كل رسل وأملاك السماوات شيخ التجاني ده والمشاعر على الآخرة دم زنا الله بس يسوس كي وجنبه هم لا يكون لك السماء سوى الحبيب سيدي يتوقع شوى منزل الله صلى الله عليه وسلم أما وجن ملك وانيني ملك سجي من بعد ذا مشرب للشيخ منكتم عن كل مشرب للشيخ اللام تفيد الملكية المال لزيد تفيد الملكية اللام تفيد الاختصاص الحمد لله مختص به دوت أي أمباري لسؤالا من بعد ذا مشرب للشيخ للملك منكتم عن كل رسل وأملاك السماوات النبي نوح فلبث فيهم 1000 سنة بإصبع النبي إبراهيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن بإصبع كذا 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 دك an zubar da su sai manzon Allah ne aka togace shi ba ma mallakan sa bane togace shi aka yi za a dan bashi alfarma ne nassoshi da ya fada da aka fada duk ahli sunna ya san cewa yanzu Kano sunna ta fi karfin a take ta a zauna lafiya duk wanda ya zo Kano kwamishinan 'yan sanda ne AIG ne ya san akwai sunna a Kano duk kuma wanda Kano ta manzon Allah ce ba ta wani shehu bane duk wanda isa kuma yace ba ta manzon Allah bane ta shehun sa zai ridda shi yasa ba zance ai tashin hankali bane ko ai fada bane ko ai menene da menene tafiya ne yana bukatar abubuwa guda biyu duk wanda ya zama na wannan hanya ta zama hanyar neman abincinsa in za a dago ba wuta wallahi ba ruwan shi sai dai a tafi duk wanda kuma ya tashi ya gada a gidansu kakanni da menene ba yadda zai yi shi ya tafi haka to ba ruwanka da su ba da su kake ba waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba ake batar da su su ne zaka ciccibo da su ka bayyana musu gaskiya insha Allah in lokaci kuma ya samu za a ƙara yin bayani duk tashin hankali ba shi da amfani yanzu abu ya fito fili a cikin Kano a ce za a take wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to sai mu daina karatu me sallallahu alaihi wasallam kullun kenan akwai wanda ya kama kafa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allahumma hadina fi man hadayta wa afina fi man afayta wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt wa qina wasrif anna sharra ma qadayt